Jama'a sun taɓo da zaki. Kun share wanga bidiyo. Sun taɓo da zaki ta kai inda yanzu ya hiddo makamman shi. Inda ta kai yanzu ya hiddo makamman shi kawai. Ko a rai ko a mutu. Sun aza futun kongon lasa ne. Waɗanda ke bai faɗa da kansu ta kai inda ake neman su. To ai kuwa sun samu. Kai yanzu din girman Allah ga yi waɗancan da ganin su sun aza suna iya da futun. Futun ba su iya da shi na duka ba su iya. Sun daɗe suna biɗa futun da faɗa ta kai yanzu sun kai futun bango ta kai yanzu ya koma hiddo makamman shi kawai. Ba wai wani abin gashin mana ba. Za mu aran bakin 'yan Nijar masu kishin ƙasa, amma mu ma muna buƙatar wata alfarma ɗaya da gare ka. Su wane ne ke ɗaukar kuɗi suna baka kana zagin Janar Abrahaman Tani? Su wane ne ke ɗaukar kuɗi suna baka kana cin mutuncin Nijar? Mu ma wagga alfarma dan Allah dan annabi muke buƙata ka yi mana ita. Yawwa, saboda yanzu dan ka fito ka ce wasu ne suke saka, ai mu ba za mu iya mu gane ba. In ba ka ɗoro mana hotonsu ba da muryarsu da hujjoji da dama ga sunan wanda su ne suke sa yara suna ɓatanci a kan Nijar, su ne suke ba da hannu ana zalunta 'yan Nijar. Mu ma a lokacin nan za mu hutawa mu 'yan ƙasa za mu ɗauki hukunci a kan wannan mutanen ko su wane ne. Su irinsu su ake nema. Amma idan ka yi haka na tabbatar da cewa 'yan Nijar yadda muke da adalci da mutunci da sanin namu ne insha Allah za a yafi ma. Partage la famille.